وصلى الله على النبي الكريم وبعد. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan wana ɗalibai na cikin wannan gida, barkanmu da sake haɗuwa domin ci gaba da karatun littafinmu na hadisi mai suna Al-Haqqul Mubin. Wannan shi ne haɗuwa na biyu. Za mu karanta hadisi na 3 da na 4. Al-Hadisu Salis, hadisi na 3. An Anas, an karɓo daga Anas, radiyallahu anhu, Allah ya yarda da shi. Ƙwala, ya ce, ƙwala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, La yu'minu ahadukum, ɗayanku ba zai taɓa zamowa cikakken mai imani ba, hatta yuhibba li akihi, har sai ya so wa ɗan uwansa, ma yuhibbu li nafsi, abin da yake so wa kansa. Rawahul Bukhari wa Muslim, Bukhari da Muslim ne suka rawaito shi. Al-Hadithu Rabi'u, hadisi na 4. Anin Nu'man bin Bashir, an karɓo daga Nu'man ɗan Bashir, radiyallahu anhu, Allah ya yarda da shi. Ƙwala, ya ce, Ƙwala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, Ittaqullaha, ku ji tsoron Allah, wa'adilu fi auladikum, kuma ku yi adalci a tsakanin ‘ya'yayenku. Rawahul Bukhari wa Muslim, Bukhari da Muslim ne suka rawaito shi. Insha Allahu za mu tsaya a nan, sai mun haɗu da ku a darasi na gaba domin kawo muku hadisi na 5 da na 6. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.